سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ya iyaye, wannan shiri namu kacokan akan iyaye ke daga halin da 'ya'ya suke ciki a wannan zamani, ba ma 'ya'ya ba da maza da 'ya'ya da ƙananan yara. Abin sai ya baka tausayi dan uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yadda ake wance kalar da yara da maza da mata, especially ma mata. Wai al'umma ba ku san amana aka ba mu bane? Za fa a tambaye mu, akwai ranar da za a zo a tambaye ka ina amanar da aka baka, ina kiwon da Allah ya baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mun san tambayar da za a mana akan kiwon da aka ba mu, da mun ringa kulle 'ya'yanmu a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ce wai kaga mata, wata matan sai ta fita wallahi budurwa kaga ta je ta yi awa 4 ko 5 a waje, amma iyayenta ko tuntuɓa ta ba su ba. Yau tana nan, gobe tana nan, yau tana ta kwana a gidan kakarta, gobe ta kwana a gidan kanwa babarta. Ba cewa aka kada a zumunci ba yan uwa, amma a ringa bibiyar ya suke. Yanzu duniya ta lalace, sai kai shekara 10 kana ba ka tarbiyya, amma wani rana ɗaya zai zo hure ka kunne. Yanzu idan kana da 'ya'ya guda 3 ka tarbiyyantar da su, ka aurar da su ba tare da samun matsala komai ba, dan uwa kana jifa kaga wani abu na alkhairi mai daɗi. In dai ka tarbiyyar mata fa guda 3 ka tarbiyyantar da su har suka kai ga aure, dan aljanna ne kai ba. To me zai hana ba za mu duba wannan ba? Mu duba wannan abin alkhairi mai daɗi da Allah ya ba mu shi. Ya kamata mu samu 'ya'ya, mu san kiwo ne aka ba mu, ababen kiwo ne sai an tambaye mu. Mu tarbiyyar da su, mu san cin su, mu san shan su, mu san tubatar da su. Idan kana yi wa ɗanka ci da sha da tubatarwa, wallahi sai ya fi ji magana ka dan uwa, kuma wallahi sai ya fi ƙaunar ka. Amma ya zama a ce kana mahaifin ɗa, baka san cin sa ba, baka san shan sa ba, to dan uwa ko dole ka ga mai magana ya giji. Amma kai kuma ɗa ba dan ka ji wannan baka ce zaka iya bijire doka ta mahaifinka. Mai bi mahaifin naka dan uwa ba a sani ba ko mara hali ne, ba wannan bane. In dai uba kana da hali, ci da sha da tufatarwa ya zama wajibi ga iyalinka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya bi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga nan muna yi wantu da TSB TV su suka ɗau wannan shiri namu mai albarka.